in ka samu abu hudu dan baka samu duniya ba, manzon Allah ya ce karka da matukar ka samu abu hudu, sai manzon Allah ya ce hifzu amana, a samu kana tsara amana. Na biyu sidqul hadisi, a samu maganarka tana zama gaskiya. sai manzon Allah ya ce husnu khaliqa, a samu kana da kyan hali jama'a suna yaba maka. sai manzon Allah ya ce iffatu tu'ma, a samu baka yawan cin abinci, kana sassauci ta wajen ciye-ciye. waɗannan abubuwa guda hudu manzon Allah ya ce in ka dace da su to wallahi karka damu dan baka samu komai a duniya ba. wannan sai ya zama hujja da ta sa ibn al-qayyim jawziya yake cewa abu na farko wanda ke zama sharadi na tsiran dan adam a filin hisabi, ya tashi a lahira yana da gaskiyar magana. idan kana da gaskiyar magana to akwai alama ka tsira, saboda hadisin Abdullah bin Umar wanda yana silsilatu sahiha hadisi na 733.